Albishirin ku al'ummar birnin Maradi da kewaye. Ko ma yance dai na ƙasa ta baki ɗaya. Muna mai sanar muku da cewa mun buɗe wani kabcecen ofishi inda ake daskalewa a sambaɗe kuma a mazge kuma kai tare da an tayawa. Amma fa a harkokin waƙoƙi ma'ana AAK Auta Record. Wane ne kuma Auta Record? Ka san fa mu ba mu yi ba barasa. Wani gidan daskalewa ne ko gidan tausa? Kai banza hamago, ba haka nake nufi ba. Gidan da ake sambaɗa kiɗaɗuwa ne tare da an taya waƙoƙi shine ake ce ma AAK Auta Record. AAK Auta Record? Ƙwarai ma kuwa, shi dai AAK Auta Record wani sabon guri ne da autan mawaƙa ya sake an tayawa. A ina kenan kuma? Idan kana buƙatar sanin wannan waje, za ka yi an tayawa a Angura Allanso, babbar hanyar nan ta AN wadda ke zuwa gidan mai rumbo. Kusan al'izza nan za ka samu AAK Auta Record. Kai banza, wannan hanya kullum ina safa da marwa a kanta. Ba su da sayan balle ni shagunan da nake gani daga shagunan teloli sai shagunan kayan abinci ko kuma salon da kwafar ko kuma shagon da ake aski. Kai banza hamago, a sama ne suke inda aka bude wannan kabcecen mazgegen sabon studio. A sama ne ba a ƙasa ba ne, idan ma ka hawa saman shine shago na farko. A to ayin kenan yanzu ne na gane, dame suke a ciki. A babban yaya. In dai kai mawaki ne zaka iya garzayawa ka anta san bade da wakar ka zaka ji ta ita cakwakwai kamar chocolate, musamman ma ga mawakan hip hop, mawakan nanaye, mawakan siyasa, mawakan orkes tare da masu rera waƙoƙin kasidu. Bayan haka idan kana buƙatar bidiyo za su iya yi ma aikin bidiyo yanda ka san an yi ma shi a turai. AAK Auta Record. Ba sai mun ida ba, abinda ka zo idanuwanka za su ganan ma, ba irin ku ba hamago, idan kuma za ka iya ka biyo ni mu gani mana. To ya fara fusata. A gaskiya ni ma na gani. Kai ni ma na gani. Kai wayan tsoro ne da shi ka gane. Ni babban yaya, zan anta zan garzaya san bada mana wata kabceciyar waka wadda zan fitar da ita dan yin nuna ma duniya cewa da mun yi sabon ofishi mai suna AAK Auta Record a nan birnin Maradi. Mai neman ƙarin bayani zai iya tuntuɓar babban yaya wannan lambar. 9967 ko kuma 904 ko kuma ya anta ya lambar shi ta orange 902 43 51 61 sai kun zo a kauta.